Wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Waziri. Barka da zuwa wannan bakon. Barka kai. Yalla ba yana da tambaya. Ina jin Bakon da ya shigo wani shar'a na dokoki an ka da nan muna kansa. na'am. Yawwa, to a yanzu a dokata ga talakawa na game da wannan bako shi na magana wanda zan yi cikin talakawa na gaba ɗai ba wanda zai ce ba zai yi azumi ba kai zan yi sharuɗa ma kai a yanzu da idan aka yi ta ga fili aka ga mutum baya azumi a kawo min ni zan yanke mai ɗanyen hukunci nan sarki ruwa kenan. Yawwa yana an zo wurin. Na zuma tafiya ta kai ni. Na je unguwar su zanga. Na iski zanga da shi da yaransa. Ina jin ka. Suna shan sigari cikin wannan lokaci na azumi. Kai a gari na yawwa abin da nake so yanzu duk a inda suke a fadansu a kawo min su a nan za su gane cewa ni ke mulkin su ko su ke mulki na. Yalla bai babu damuwa. Za mu je mu kawo su da ni da waziri. Za mu kawo su a nan insha Allah. Yau abokina ina maka labari yau fa an tashi da azumi. Ko yau ka tashi da shi? Kaya wakina nake gaya maka gaskiya ni ban tashi da shi ba. Ah, In ba za ka yi za ka yi. ka lalle na ga. Saboda Allah wakina. Kira kira. Wato shi yake karanta. Oh no. Kai, Ka fasa da mu akwai ruwa kenan. kai, yan maka kai da ke shi wannan kuma ka ce yan makarantar ga. Kai. Za mu je mu kawo musu a yanzu. So, Allah ta taimake da sarki. Za mu kawo musu a yanzu. Yanzu za mu je mu kawo mai sarki su ne musu ɗanyen hukunci. Insha Allah ai azumi ne. Don saboda sun nuna mutanen gana mu. Mu je kurum. Mu je. Hukumar da sarki ya ce a bar It's the motherfucking Eagle Double G. Ni ba na tsoron ka. Ni ba na tsoron ka. Kujera. Su ne waɗanda ba sa azumi watan Ramadana. su ne ka gansu kaga gudanar bashi gaban sarki cin abinci ke idan ya rena mutane. Allah ya zaza mani sarki. Insha Allah cewa za ku yi hakimi sarki sai Allah. To, Mace hakimi. Yawwa to Allah Ya ya zamani sarki. abin da nake so da ku Allah sha a zamani. dainan gari ƙauye nawa ne ko naka ne zamani. nawa ne Allah ya sa zamani. to so ne kai idan na yi doka babu wanda ya san wala ba wanda zai taddata idan mutum ya taddata duk abin da na ja na yi mai shi ya ja ba ni ba Allah ya zaza mani. yanzu abin da nake so sel za a kai min su sel za a kai min su ko wani sai wannan doka ce ta mai gari ni matsayin ina kare haƙƙin talakawa na Allah ya sa zamani haka za a yi. sannan kuma idan kuka dawo daga sel kowa zai bai diya miliyan ɗaya. Allah ya sa zamani. Idan ba haka nan ba ina so Kai gaba kai. dan Allah Wannan dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu abinda za fara ku magana sarki. abinda za ku ku kiyaye da haka idan kuka taso ba ku azumi ɗiyan ko wasu na kusa gare ku ba sa ya azumi ba wannan wata shine wanda muna ji da shi duka shi fa falalati wanda tun daga farko ne har ƙarshe ne falalati ake samu zamani Haka ne sarki. sarki. to dan haka ba na so daga cikin ƙauye na ba na so a zanna ba a azumi ko ibada daga kunan yanzu cikin garin nan tana yi ku kaɗai ne ba ku azumi kan adalci ne muka yi mai rayuwar har daba sun ka ala sarki Ba adalci. to wannan daba ta tashi daga yau ninan na tayar da ita Sarki duk abin da kace haka za a yi. yau Dole to ka ce haka haka nake Ya so zamani sarki. ku tuba To ai idan kuka tuba ni ba zan kai ku sel ba zai iya yahe muku
zai iya yahe muku bari in sosai. Yau to haka nake so yawa to yawa yanzu wai abin da nake so in faɗi dan ni azumi sarki azumin ga duka bai sati ba har yanzu a yau ne aka fara kwana 30 kawai ake yi za mu shekarar 1000 amma cikin shekaru nan duka shekara daya ana ware mana kwana 30 nan ibadan nan ta Ramadana. Allah ya san zamani sarki haka ne kuma a ini muna yin sallah 5 kacal to idan muka ce mun kasa sai aiki mi zamu yi banza biyu kenan babu komi to dan haka so nake ku dena ku tuba a gobe da sahe ku dan azumi ku tuba ga Allah ya yi mu daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu sura kuma aske ta yana yau to insha Allah wannan ga idan muka roka so ga uba kai baka bi ba cire wannan sarka ku jira wannan ba da yake da kai ba wannan shi amani sarki shi dogari ne kai kuma harkar daba ce kake so nake ku tuba to insha Allah daga nan za mu ƙare jawabinmu idan gobe aka kawo min ku kun sha ruwa ko kun ci abinci idan na rataye mutum shi ya so babu ruwa na haza wassalam rataye mai biyu sha ɗai kawai sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammadin wai malam bai iya bane salati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaco da kai baka iya salati ba Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim wanda mai sauki ko kuma kace Allahumma salli wa ala ali Muhammadin wa sallim shikenan Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim sarki ba abinda suka yi shan sigari kawai ne da suna yiwa wannan in ka shani ba jira akwai makarantar da zan buɗa za ku zo yaƙi da jahilci gaskiya ta irin garan wannan yaƙi da jahilci za ku yi shi gaskiya Allah ya garku ba shi sigari a ciki garku da za ku wannan gayan fa dan haka yanzu kowa kuna ji sarki wannan gayan dogaran kai su kani a can ai sanyi inda suke sarki wannan gayan dogaran kani abin da ke damuna abin da ya sami shaye-shaye ko na taso ni ban iske mahaifina ko ban samu wanda zai koya min karatu ban samu to ai shine yayi ba sana'a ba kasuwa ba komai garan yayi yayi zafi na kawai tawakkaltu ala Allah malaka abin ne ya rumfani kawai ka dogara ga ubangiji zamani sarki idan ka dogara ga ubangiji shi zai shirye ka haka ne ga ubangiji gaskiya komai abin da duniya take gaban zani idan ubangiji ya shirya idan ya yi nashi kuma iko sai shi na haka ne zamani ku je da su a can wancan za mu je mu kai su ku je da su ai kawai haka ku je kawai mu kai su babu da ja zamani babu damuwa Allah ya zama sarki wannan ja babu damuwa kawai ku je